samfur ɗin shadda na kawo maka da za ka zira mata ido ka rinka kallanta ko cewa ne ta zo ta ɗauki karatu kawo ta ne ku yi zaman sunna. Yarinya duk da kunya irin ta mace ta rufa kanta ta kai min jawabi cewar tun da ta zo gidan nan babu wata aya da ta gifta tsakaninka da ita? Ba fa ahalari ta so koya da Ishimawi ba, zuwa ta yi auren sunna, ko? So nake ka ɗora a kan inda ka tsaya, ko kana da larura? In kana da larura ka gaya min mu tafi wurin ɗan Ladi wanzan, ba fa samfur ɗin shadda na kawo maka ba, bare ka ɗaga ɗinki ka gwada, ka ajiye ka rataye ka rinka kallo. Wannan mace ce kuma amarya, iyayenta suka ji ƙaina na auro maka ita zaɓi na ce. Mutukar kana so mu zauna lafiya da kai, wallahi tallahi ka bata kulawa. Idan kuma soyayya ta bata shiga zuciyarka ba, ka tilasta wa zuciyarka ta koyi santa. Ko kuma ma dai duk dakata ma wannan buɗaɗɗen littafi, ko kai ne juyan ne? Ba ma tukunna magana haihuwa ba, ina amarya ce wannan aka kawo ta. Ka fahimci ko me nake nufi? Wancan karatun fa nake tunatar maka. Wai me kuke son fa? Ni fa magana nan bana so yarinyar nan ta gani. Na ga muke ni ba san yarinyar nan dake. Abinda na guda din sai da ka fito ka faɗa? Sai da ka sanar da ita ta ji a kunnanta? Turka shi. Ka zo da bid'a na Hauwa. To ba fun waccan ko daddiyan matar taka tai ba. Bata fita ba. Waccan shalanima wadda ta lashe maka zuciya ta magance ka sai abin da ta yi maka. Abin da ta faɗa shi kake ɗauka, ta zama ƙanwata ba? Ƙanwar uwa. To ni ban sani ba larurar ko a jikinka ce. Mu tafi gurin ɗan Ladi wanzan ya caje min kai in gani. To ai ba zan gane ba. Tun daga amarya na kawo maka mace gadagalga ta akwalinta. Ka kama mayafinta ma kana tsoro kana fargaba. Ba kuma yar bebin roba bace bare ka ce kawo maka ita ne kai wasa, ko ta ɗauke maka kewa. Wannan kawo ta akai sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na mama inda wata matsala gaya min. To ni me zan ce? Wani abu ne yake shiga ka, tana ɗakin ta ni ina falo, haka muke baccin. La ha ilaha. Au ita tana ɗaki kai kana falo, gadin ta kake yi? Me zan mata? Kai akwai fa matsala. To wallahi tallahi mutukar in baka ba abin da nake so ba ko ka tattara kayan yarinyar nan ku koma gidana kusa da ɗakin kaji a share gobe ka siyo farar ƙasa rabin kwano a fenta ku je ku tare in ga amarcin akan idona. Idan na ji ba haka ba wallahi tallahi zan tsine maka na mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanan ki nawa yau a gidan nan? Babu tsinuwa fa kika ce. Dole akan wannan magana zaki tsine mu. To dan me zaka batta a cikin kwali da lullubi? Me amfanin kawo ta gidan?